Gayu ya haka ne ya dai gayu ya dai na fara aikina masoya mana bina iya na guduna ni kau na wuce zaki da gowace mana ta tankaina yaro kada ka ce zaka bini ka shiga rana ki na ka bar ni Allah shi yayyo ni basira ce ya bani dole na wuce bani ko kai gayu ayu yaya dai ai sabuwa ce mai taken gayu yaya dai laka ne Salamu alaikum kai gayu gani gare ku aini ne na ku shagon bai kaunar ku ne kunnayen ku shawara ce ni zan baku biyayen ku tsoron sarki na ku Allah shine wanda yanku shine zai cece ku ceto aye da na ruwa ka rike kuma sarkin kowa yaye kan rike su rayuwa sai ta yiwo canzawa ko shine na kakar ka fito da yin ruwa gayu yaya dai labari ne zan bada akan tarihi na kai jama'a ku tsaya ku jini gayu na gode Allah sarkin nan mai kira illa shi ne ke sa mutum ya zamto ya samu daula kullum ni na gode tun da ni kan bana kula yaye da na bi su yan mata ku bar talla ilimi shi ne gatan ɗabi inda yake haka jimla ya Allah ka sama daula ne ma shi ne namu mukan aiba mu san sata mu san rowa ba san harkar rowa ba shi ne ban ɗauka ba a zo tambaya ba haka inda ban zagi ba kan ba a nuna ni ba haka ban sata ba ai ba a ci mu barawo ba kai gayu yaya dai gayu yaya dai ina kama sana'a na zamto mai yin baby na samu kyakkyawa kuma gatar da idan za ku yi mutunci in na jewa na mun baya a ce yaran nan ya dace da baby kyakkyawa Allah na gode ma kyakkyawa Allah na gode ma gayu kai yaya dai jama'a mi nazari rayuwar da sai haƙuri roƙi sarki Allah mai ƙauye har cikin gari ne ya shago yaran nan mai sana'ar gwari